akwai yan akwai takardu na tambayoyi da aka rubuto a nan, akwai kuma tambaya da ta zo ta Facebook, akwai kuma tambaya da ta zo ta email. Daidai gwargwado za a ɗauki tambaya ɗaya-ɗaya insha Allah. Wannan tambayar ya ce, Malam Allah ya ƙara maka imani da lafiya da arziki, Allah ya jikan mahaifanka, amin. Hakika muna jin daɗin wannan karatun naka wallahi sosai. Malam dan Allah, muna neman addu'arka, Allah ya ba mu aiki kuma ya aurar da mu. Hakika mu ne ma'aikatan Empower waɗanda suka gama, muna roƙon malam ya kira ga gwamnati ta dube mu. To, muna kira ga Allah maɗaukakin sarki ya dube ku kafin kowa, kuma Allah ya jibinci lamarinmu baki ɗaya. Allah ya kawo kyakkyawar mafita, Allah ya inganta tattalin arzikin wannan ƙasa yadda zai zamanto an samu damarmakin ayyukan yi. Allah ya yi mana halin tsanani da ake ciki a wannan ƙasa. Hakika akwai abubuwa da dama waɗanda suke gwamnati tana yi kuma ta yi a kan samun ma matasa aiki. Muna fata waɗannan abubuwa za su ci gaba su ɗore, kuma ya zamanto kamar yadda aka ya kai ga mutane daban-daban, musamman wanda aka yi na Empower ɗin nan, to kuma a ɗauka a ga yadda za a ɗora a kan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mafita. Dukkan gata daga Allah yake. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai wadata shi ba, ba za ka samu mai wadata shi ba. La mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Babu mai bayarwa ga abin da ka hana, babu mai hanawa ga abin da ka bayar. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu, Allah ya bayar. Amma wannan kuma ba zai hana ya zamanto a bi sabubba da Allah ya sanya ba, wanda ɗaya daga cikin sabubban shi ne kira da ake ma hukuma kan a kula da wannan al'amari, don abu ne wanda yake shafar zaman lafiyar al'umma. Da samar da rashin aikin yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo rashin kwanciyar hankali da rashin aminci a cikin al'umma. To sannan akwai wanda suka yi tambaya ta Facebook, suka ce assalamu alaikum malam, ya Allah ya ƙara lafiya. Malam, tambaya ta yaya za a fitar da zakkar motocin haya. Wato wanda yake da motocin haya suna yi masa sufuri, ana kawo masa kuɗin haya, yaya za a yi da zakkarsa? To da motar haya, da gidajen haya, da injinan haya, da daidaita sahun haya, da jirgin saman haya ma, in kana da jirgin sama kana bayarwa haya, babu zakka akan shi ainihin kadar zakka akan dukiyar da aka baka ce ta haya. Dukiyar da aka baka in ta kai nisabi, in shekara ta kewayo sai ka fita, daga lokacin da ta kai nisabi, to daga shekara ta kewayo sai ka fita mata da zakka, in dai ba ta tawaya har ta yi kasa da nisabi ba. To amma ina ga wannan tambayar da suke shine kuɗin baya zama a hannunsu. Koyaushe suka samu kuɗi sai su sake siyo wata mota, koyaushe suka samu kuɗi sai su sake siyo wata mota. Saboda haka a koyaushe zai zamanto kuɗin da yake hannu, idan ba suna yin haka bane don gudun zakka, to wannan babu laifi. Wannan hukuncin kamar yadda muka faɗa haka yake, ba za su fitar da zakka ba sai akan kuɗaɗen da suke sun shigo, sai su duba balance ɗinsu. Kuma a cikin irin wannan yadda zai zamanto kuɗi suna zuwa kuma ana fitar da su, to yawanci malamai fatawar da suke yi shine su sanya rana a cikin shekara. Idan suka sanya rana a cikin shekara, sai su duba balance ɗin account ɗinsu, inda suke aje kuɗin a account ɗinsu. In ma ba account bane a hannu suke riƙewa, su dai duba balance ɗin kuɗi wanda suke da shi. To wannan balance ɗin, ko da sun ajiye wani kuɗi da suke so su sai mota, in dai ba su riga sun tura kuɗin wajen sayan mota ba, kuma ya zo ya dace da wannan ranar, to sai sun fitar da zakka. Sai su fitar da zakka a kan balance ɗinsu na account ɗinsu. Wannan shi ne hanyar da ta fi sauƙi, sai ya zamanto kuɗin da suka yi shekara an fitar musu da zakka, wanda ma ba su yi shekara ba an gaggauta fitar da zakkarsu. Wannan ita ce fatawar malamai a nan, yadda zai zamanto ba sai ka ɗauki nauyin cewa kowane kuɗi idan ya zo ba za ka yi ta bibiyarsa ka ga yaushe ne ya cika haulinsa, ya cika shekararsa, ka fitar masa da tasa zakkar. Wani kuɗin da ya shigo shi ma ka rinka tracking ɗinsa kana binsa har sai lokacin ya yi ka fitar masa da zakkar. Akwai mashakka a cikin wannan matuƙa,
saboda haka wannan shine fatuwar da malamai suka yi ba malami ɗaya ba da yawa daga cikin malaman mu na Saudiya duk yawanci fatuwar su kenan kuma haka din shine yafi dacewa da sauki wajen aiwatar da wannan farilla wallahu ta'ala a'lam to sai wannan kuma shi kuma tambayar sa yace an yi tattaunawa ta ilimi kan za a yi tahiyatul masjid a wajen masallaci ranar juma'a ko a'a dan Allah wanne yafi karfin hujja abinda yafi karfin hujja dangane da tahiyatul masjid a wajen masallaci wanda ya hada da haraba da kuma titina da suke kaiwa zuwa ga masallaci shine ba za a yi mata tahiyatul masjid ba ba za a yi tahiyatul masjid ba saboda ita tahiyatul masjid an kayyade ta da shiga masallaci ne idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yarka rak'atayn idan dayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna har sai yayi raka'a guda biyu a hadisin Jabir idza jaa ahadukumul jum'a wal imamu yakhutub fala yajlis hatta yusalli rak'atayn wal yatajawwaz fihima idan dayan ku ya zo masallaci alhali liman yana khutuba to kada ya zauna sai yayi raka'a biyu sannan ya takaita su kaga duk abinci masallaci an kayyada abin da shiga masallaci shi yasa aka ce mata tahiyatul masjid to shi ku harabar ita ku harabar masallaci da titina da suke kaiwa ga masallaci koda sau ya sadu da su ba sa daukar hukuncin masallaci domin wanda yake da janaba zai iya shiga ya zauna a wajen ba tare da ya saba ma Allah ba shi ku masallaci mai janaba ba zai shiga ya zauna a ciki ba in yayi haka ya saba ma Allah saboda haka wannan hukunci na tahiyatul masjid yake banta da shiga cikin masallaci ne dan haka ranar juma'a idan mutun ya zo kafin ayi khutba to zai iya yin nafila kamar yanda ake so a raya wannan lokaci da yin nafilfili a matsayin cewar nafila ce da mutun yake yi wanda take ba kuma nafila ba ratiba ba dan ita sallar juma'a ba ta da sunna ratiba kafin ta amma ana yin nafila mutlaka kamar yanda aka ruwaito ayyukan sahabbai irin su Aqil ibn Abi Talib da sauransu da kuma ma athar din da aka ruwaito na Az-Zuhri a cikin Al-Muwatta cewa sun kasance magabata idan suka zo masallaci ranar juma'a suna ta yin nafila har sai Umar ya fito radiyallahu anhu lokacin yana Amirul Mu'minin to sai su kame su daina yin nafila yayin da liman ya fito ya hau kan minbari to dan haka idan mutun yana sallah a waje idan mutun yazo ya zauna a wajen masallaci zai iya yin nafila amma ba a matsayin tahiyatul masjid take ba matsayin nafila ce mutlaka amma yayin da zai zo liman ya riga ya fara khutba to ba zai yi nafila ba sai ya zauna kawai saboda lokacin da liman yake khutba ba a yin wani aiki in ba sauraron khutba ba illa tahiyatul masjid ita ma saboda umarni da yazo na annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ambata a hadisin Jabir wanda yake a cikin sahih muslim saboda haka wannan shine abu wanda yake mafi inganci ta fuskar dalili wannan shine mafi inganci wallahu ta'ala a'lam to sai kuma wannan yace malam dan Allah a ja hankalin dalibai masu karatu wajen ta'ammali da qur'ani kamar ba dalibai ba dan wasu idan sun zo wajen majalisi sai su miƙe kafa kuma su sa alqur'ani akan singalalunsu akan ƙaurunsu kenan wannan yana baya daga cikin girmama alqur'ani baya daga cikin girmama alqur'ani mutum ya rike alqur'ani ya dora shi akan cinyarsa ko kuma ya rike shi da hannunsa alqur'ani zancen Allah ne babu kamarsa kuma idan mutum ya tozarta alqur'ani idan da gangan ne wannan zai iya fitar da shi daga musulunci saboda haka ake yayi yin abin da yake zai zamanto wulakantawa ne da rashin girmamawa ga alqur'ani littafin Allah bai kamata a dauki alqur'ani kamar yadda ake daukan sauran littafai ba bai kamata a dauke shi kamar yadda ake daukan jarida da sauransu ba sannan akan maganar Allah da yace kar mu kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda muke kiran kawukan mu kamar Muhammad to malam Allah ya kira shi da Muhammadur Rasulullah ya magana take karin bayani baka ina jin bai fahimci maganar ba ai Allah madaukakin sarki cewa ne bai ce ya Muhammad ba abinda nace kenan
amma ya kira shi Muhammadur Rasulullah, yace Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffa, yace wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul walladina amanu, da kuma Allah madaukakin sarki a suratu Muhammad yace wa amanu bima nuzila 'ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim, kuma yace mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, duk kaga wannan ambatansa akai da suna amma ba kiransa akai ba, ba a ce ya Muhammad ba kamar yanda aka ce ya Ibrahim, ya Adam, ya Nuhu, ya Hud, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nas, shi ba a ce masa ya Muhammad ba, Allah bai kira shi haka ba, sai dai yace ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, amma bai ce ya Muhammad ba. Eh, wannan yana daya daga cikin fuskokin da Al-Qadi Iyad ya nuna na fifikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanda Allah ya bayyana yanda shi akan kansa ya girmama shi, yayi masa yake yin wato yake yi masa abinda shine ya bashi wannan matsayin da ya dace da shi, wajen kiransa yake nuna masa karramawa da darashtawa da martabawa. To ya in har Allah madaukakin sarki haka yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu kuma ina ga mu taya za a yi mu ce ya Muhammad? Amma wai wannan ba ana nufin mai suna Muhammad ba a ce masa kai Muhammad zo, a'a ba shi bane, ai ba ai albarkar sunan ya samu, amma shi dai salawatullahi wa salamuhu alai, Allah ya hana ka ce yayin da yake da rai ka kira shi ka ce ya Muhammad ko ya Ahmad ko ya hatta ma da alkunyarsa ka ce ya Abul Qasim, a'a sai dai ka ce ya ayyuhar ya Rasulullah ya Nabi Allah, haka shine ma'anar wannan aya. Dan haka babu in ka fahimci bayanin babu cin karo da abin da na faɗa. Sannan wani ya ce Allah ya ƙara wa malam ilimi da nisan kwana mai albarka. Malam nefa ne suka zo unguwarmu suka saka mana mita ta kati, kuma kuɗin ya ƙare, mun je siya sun ce ba su yi programming ɗinta ba. Malam idan muka haɗa ta direct mun yi laifi? A sharuwa lafiya, a kun yi laifi, muka haɗa direct kun yi laifi, don sayarwa suke yi, dukiya ce. Bai kam Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum, kada ku ci dukiya ku wanda suke imani, kada ku ci dukiyar ku ba da haƙƙi ba, ta hanyar wato ba da haƙƙi ba, ita wannan wutar sayarwa ake yi. To in ka sa direct ka ce zaka ɗauka baka biya ba kenan, saboda haka ka ci kuɗin sata kenan. In ka yi sata, ka yi ƙwace, ka yi zamba cikin aminci, tunda da zamba ce inda ba sani ba, saboda ka yi zamba cikin aminci. Aklul mali bil batil ne, a guji wannan gaskiya. Muna ganin kamar dukiyar al'umma ce, ba dukiyar al'umma ba ce, kamfanonin nan na Kedko da suke saya, bal wato an ma yi tsarin daga Central Bank ake zabtare musu kawai daga wata yayi kawai abinda za su biya transmission company wanda suke kawo wutar, daga Central Bank ake yankewa daga cikin kudin Kedko ake ba su. Saboda haka in an sha wutar ko an biya ko ba a biya ba, wutar da aka ba su sai sun biya. To ta ya za a yi su sun biya kai kuma ka kibiyan su kuma sun baka? Wannan rashin adalci ne, bai dace da shari'ar Allah ba. Saboda haka wannan abin da kuka sai dai ku dauki dukkan matakai kan ku tilasta musu, ku matsa musu kansu zo su hada muku wutar ku, zo su hada muku mitar ku, saboda wannan sha'anin ruwa wuta ya zamanto abu na larura. Kuma wannan yana daga cikin gaskiya aibin da ake da shi na su waɗannan kamfaninnika. Babu wato wajen da ake kai mutane za su kai koken su. Babu consumer protection yanda ya kamata. Yanzu kaga kamar bankuna ai akwai consumer protection, in mutane suka kai kuka suka kai koken su babban banki ana daukan matakai. Kwanaki akwai bankin da aka caje shi tara saboda koke-koke da karin kaiwa a kansa, tara ta biliyoyi, ba miliyoyi ba, biliyoyi aka ci shi tara. Kuma da yake bankunan sun san akwai wannan, akwai sa wannan idan ba sa sake. To kamata yayi su ma kamfaninnukan da suke bada wannan wutan ya zamanto kan cewa hukumar bada wuta, Ministry of Power, sun bude waje wanda za a rinka kai koke.
amma ba zai yiwu ba a dauko mutane daga hannun hukumar wuta ta gwamnati a danka su a hukuma mai zaman kanta kuma a ce ba wanda zai sa ido ya tsaya ya regulating din su akwai ita kanta akwai shi kansa kamfanin electricity regulatory commission wannan duk haƙin su ne su ya kamata a ce suna da ofisoshi da za a rinka kai koke irin wannan dan kuma su dauki mataki ah wannan kuma wani tariff wannan kuma abu ne na kasuwanci wanda yake hukuma ya kamata akai kuka akan wannan amma dan sun sa maka da tsada ai gara dai gara na su bisa kai ta sayan generator kai ta sayan diesel kai ta sayan petrol kullun gara na su din da yake wannan abu ne kuma wanda yake hukuma dole ne ta duba saboda yanda tsananin yake ga masu kananan sana'o'i wanda in babu wutan nan ko kuma in aka tsotse jinin su wajen biyan kudin harajin dukkan dauya daga sun samu fita ko sun samu riba akan sana'ar da suke yi Allah madaukakin sarki ya kawo mana arziki da wadata amin